Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau kuna tare da gidan TV mu wanda aka fi sani da Koguna Talk Show daga nan jihar Zamfara da ake samun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta irin su WhatsApp, Facebook da YouTube channel da dai sauransu. A yau muna tare da shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Na san masu kallo da yawa za su so su san wane ne wannan babban ɗan kasuwar kuma ɗan siyasa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Muna maka barka da zuwa Koguna Talk Show. Da farko masu kallo za su so ka gabatar musu da kanka. Assalamu alaikum warahmatullah. Masu saurare kamar yadda kun ka sani dai sunana Haruna Muhammad Sani Adam daga nan Zamfara. Ni ne ɗan takarar nan na ADC mai neman kujerar Gusau ta ɗaya in Allah ya yarda. Me ya ja hankalinka shiga siyasa bayan kasuwanci? Malam Anas, kamar yadda ka gani dai na shiga siyasa. To abin da ya ja ra'ayina shine kamar yadda na ga 'yan siyasan suna yi, yanda gaba ɗaya za a zaɓi mutum ka ga da an zaɓe ka babu ruwanka da al'ummanka. Gaba ɗaya ana mulki ne na ga yanan dai sai ka ga ko matasa da ake cewa a zaɓa. Wani lokaci yanzu zaɓen matasan ma ya fara zama irin ma kamar irin ana amfani ne a ce ku zaɓi matasa amma kuma ba su maku amfani gaba ɗaya. Ban duba ko ƙarancin shekaruna ba ko wani abu. A'a, na tsaya na yi tunani na yi nazari na ga ni ma akwai wani ci gaba da zan iya kawowa a cikin gyare-gyaren da su suka kasa. Baka tunanin ƙalubale ne matashi ya fito siyasa bai da ubangida? Ƙalubale ne za a ci gaskiya. Kuma ni ko da na fara siyasa gaskiya ban da ubangida tsaye za a ci. Allah ya haɗa ni da Gimbiyar Ƙauren Namuda. Wace ce uwar gidanka a siyasa? Gimbiyar Ƙauren Namuda Dr. Aslam Aliyu Ƙaura. Me ya ja hankalinka gare ta? Yanda na ga tana tafiyar da siyasanta, tana jan matasa a jiki, ba ta taɓa wata kujera da za a ce gashi ko an zaɓe ta ba, amma kuma hakanan take taimakon al'umma. Kamar irin za a ce kamar an zaɓe ta, a'a ba wai zaɓen ta aka yi ba, wannan buge-bugenta ne da take yi da shi ne take taimakon al'umma. Mutane da yawa akwai ma waɗanda suka sha min magana daga garuruwa, wai wannan matar ta yi wani senator ne haka ko wani mukami ko minista ko wani abu. Nake ce musu a'a wallahi kawai dai ita rayuwarta ce da son taimakon al'umma, a haka ta taso. Shi yasa mutane ke ganin kamar irin ko ta riƙa mukamin siyasa ko wani abu, ba haka ba ne. Kawai kuma ita ma ta ɗauko wannan abun ne daga mai gidanta Wazirin Adamawa. So wannan abun duk mentalitin su ne ni nake amfani da shi. Mentalitin ta ne ni nake ɗauka nake amfani da shi kamar yadda ka gani. Waɗanne abubuwa za ka fifiko guda uku a cikin kwana 100 na farko idan ka samu kujera? Kamar yadda dai na fito neman wannan kujera, wannan tambayar ita ma take nuna cewa shin menene ya za na fito wannan kujera. An ɗauka komi abban ma gwamna, kai ɗan majalisar jiha miya amfaninka. Ya kamata a ce bohol za ka zo inda kake wakilta, nawa bohol yake gaba ɗaya. Duk inda aka samu guri aka yi bohol guda 15, 20, wannan wurin an gama matsalar ruwa. Za a sa almajirai makaranta boko da izinin lahi. Yana ɗaya daga cikin abu da nake so in yi. Idan aka baka dama ka canza abu ɗai daga halayen matasa na yanzu na jihar Zamfara, me za ka canza? To abu dai wanda ni nake burin in canza shi ne zaman banza. Zamfara da kake gani ko in ce Gusau, ana samun matsala ta irin wannan abun. Za ka ga samari da matasa babu abun yi, kawai ana zaune ne a yi nan. To mu za mu ɓullo da tsare-tsare waɗanda za su taimaka ma al'umma insha Allah domin a daina yin wannan zaman banza. Akwai tsare-tsare da ni nake da su da nake burin in yi in Allah ya yarda. Wani ƙuduri kake so ka cimma a harkar siyasa? To ƙudurin da nake so in cimma, ina da burin wannan kujerar in Allah ya yarda in an ci ta za a yi mamaki. 'Yan Gusau na ɗaya sai sun ce ba Gusau ta ɗaya nake wakilta ba, in Allah ya yarda ina wakiltar Gusau da Tsafe ne. Wasu ma za su ce ina wakiltar Zamfara Central ne gaba ɗaya da izinin lahi. Idan Allah ya baka wannan kujera, wani shiri kake da shi don tallafawa matasa maza da mata don su dogara da kansu? Babban abin da nake so ni ba wai zan ɗauki kuɗi in baku ba ne. A'a, yanzu kawai misali, kaga akwai irin sana'o'i daban-daban. Irin akwai ɗinki, akwai irin masu haɗa takalma da irin kujeru irin dai haka nan. To ni babban burina kenan zan ɗauke ka ne
zan kai ka shagon ɗinki, idan na kai ka zan biya duk abun da za a biya, za ka iya, in ka iya bi iznillahi akwai abun da in Allah ya yarda za a buɗe ma ka dogara da naka, ba wai in ɗauki kuɗi in baka ba. 'Yan siyasa da yawa na fitowa suna wannan maganar, amma idan suka samu wannan kujerar sai ga ɗaya ba su cika ba, me ke sa haka na faruwa? To gaskiya waɗannan dama ka san an ce kowa da irin halin shi, kuma kai baka isa ka canza mutum halin shi ba, ko ba haka ba. Amma ni dai daga yanayi na yadda na taso ni ma na ɗan sha wahala ta rayuwa, ko ba haka ba. Amma kuma da ni taso lokacin da ni shiga siyasa, ita matar da nake koyi da ita gaba ɗaya ba ta magana ta saba, Dr. Aslam Aliyu Kaura. Gaba ɗaya ba ta magana ta saba, duk abin da ta ce in Allah ya yarda za ta yi shi cikin lokaci kuma ba ɓata lokaci. Shin kai akai wani sabon abu da kaga zaka iya kawo wanda sauran 'yan siyasa da suka fito suna takara ba su kawo ba, zaka iya kawo? Akwai shi gaskiya. Wani sako gare ka ga matasanmu da suke son fitowa hulɗar siyasa domin a dama da su amma suna jin tsoro? To sakon da zan ba matasa shine gaskiya a rayuwa duk abin da kake nema in dai kana gaya ma Ubangiji to ka sa shakku, ba tsoro ko wani abu. Ni wannan abun shine yake taimako na a siyasa ta, babu tsoro ko wani abu. Ta yaya talaka zai iya magana da kai bayan ka samu kujera? To ni kuwa sani dama ya san cikin su ne tashi. Honorable ka san kujera daban take. Kujeran bari ma especially kujeran mulki. Ai ka san abun zuciya ne. Wani kalubale ka taɓa fuskanta a hulɗar kan siyasa? Gaskiya kalubalen da na fuskanta shine a lokacin da na fara wannan siyasan, na fara ne daga gidanmu, na faɗa ma mahaifiyata ta sami albarka. To amma sai daga cikin wasu 'yan uwana a ko'in da ke kushewa irin suna cewa kaza wai ni Allah ya ruha min asiri ni zai kai ni siyasa. To ai siyasa irin waɗanda ma ake bukata kenan, waɗanda Allah ya ruha mu asirin, waɗanda ba wai kawai kuɗin da gwamnati za ta ba su suke jira ba, waɗanda har kuɗin su za su ƙara su yi amfani da su, irin su siyasa ke bukata. Ne waɗanda ba za ka taɓa mantawa da su ba kan suke baka sports movement ɗinka na siyasa? Waɗanda ba zan taɓa mantawa da su ba, waɗanda ke taimaka min, Gimbiyar Ƙauren Namoda. Wace ce Gimbiyar Ƙauren Namoda? Dr. Aslam Aliyu Kaura. Gaskiya ni ban san ta ba. Mace ce mai kaman maza. Mace ce wadda take ɗaukar abunta ba ma ta fannin siyasa ba, take sawa a ciki ta taimaka ma al'umma. Mace ce wadda idan ta ce za ta yi to za ta yi. Dr. Aslam Aliyu Kaura kowa ya santa, ya san cewa mace ce wadda in yanzu ta ce amma abu to ba a barin wurin sai amma, ba wasa da ibada a koda yaushe, ko lokacin siyasa ne ko ba lokacin siyasa ba, za ta ce a je a yi ibada in dai lokacin ibada ya yi. Abubuwan da ma zan gayi a kanta wallahi ba su da adadi Malam Anas. Allah ya biya ta. Amin ya hayyu ya qayyum. Wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya? To sakon da ke gare ni da al'ummar jihar Zamfara insha Allah sako ne wanda zai amfani kowa da kowa. Muna fama da rashin tsaro, to don Allah al'umma mu tashi da gaya ma Ubangiji, muna kuka cikin dare muna gaya ma Ubangiji bukatocinmu, muna gaya ma Ubangiji in Allah da Allah shi fa yace a roƙe shi, kuma in ka roƙe ni yace zan baka, ko ba haka ba. To wannan shi ya kamata mu dage da shi insha Allah. Babban abin da ke damun mu kenan rashin tsaro. To in Allah ya yarda, in dai muka riƙe Ubangiji, in Allah ya yarda komai zai wuce bi iznillahi insha Allah. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai wani sati idan Allah ya kai mu. Kar ku manta da muna subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Koguna Talk Show.